Barka dai Alhaji. Barka dai. Ina za ka je kana gaggawan nan? Zan tafi Jos ne, na ji gobe za kama azumi a Adamawa, ni ko ba zan iya zafi ranar nan ba, ka san can akwai da Alhaji. Shin ka manta duk duniya ne ake azumin? Me ka ce? Duk duniya ake azumi ai Alhaji. Yanzu ba da zai ya daga azumin nan? Ba zai yi a daga ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji. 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 An gama Ramadan ne? A gobe ne Alhaji. Domin shiga jerin masoya, ku danna subscribe. Latsa alamar ƙararrawa domin samun duk wani sabon bidiyo da muka ɗaura a KB Lawan Studio.